والسلام على رسول الله الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bakin cikin 'yan shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi wadda ta yi daidai da 8 ga Rabi'u Awwal hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447. Domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Za mu tashi babul ashir fil haili. Wato babe na 10 malam yana bin mu ɗaya bayan ɗaya in ya kare wannan babe yayi bayani filla sannan ya cirata ya je ga wani babe shi ma ya kulla shi sai ya sa mai matsaloli karkashi ne. Malam ya ce babul ashir babe na 10 fil haili wan nifasi zai yi magana ne akan jinin haila da jinin biki. Waɗannan jine ne guda biyu wajibi na ga kowane musulmi ya tsaya ya fahimce su ya fahimci hukunce-hukuncen da Allah ya rataya game da su don mi saboda ya koyar da iyalansa. Mala ce wa fihi masail a cikin wannan babe da yake magana akan jinin haila da jini na biki akwai matsaloli. Sai malam ya ɗauka kamar al'ada ce da ya saba yana son ya yi muna ta'arifi na kalimar alhailu. Mala ya ce alhailu lugatun ita kalimar hailu a luga sailani wato zubar abu. Kuna fahimta a ce zubar abu ai sailanu sha'un wajar yani zubar abu da gudana ta yi. Kuna fahimta shi ake kira min shi ne ma'anar alhailu wa shar'an amma a yare na shari'a istilahi na malamai mala ce dan mutabi'iyya wato jini na ɗabi'a wa jibila da halitta wani jini na ɗabi'a da halitta ma'ana wato bai da wani sababi min maradin aujurhin ba wai rashin lahiya ta ba ko wani rauni a'a haka Allah ya halicci mata duk macen da Allah lau to za a same ta tana yin wannan al'ada ta jini ya harju min ka'arir rahimi in baka sani yana fita ne ta tsakan mahaifa ma'ana kamar malam na son ya nuna ma jinin haila jini ne da yake hitowa ta mahaifa jinin da ba na haila ba jini ne da yake hitowa ta jijiya kamar yadda wasu hadisai na manzon Allah sun ka nuna. Mala ya ce wato ya kharuju yana fita shi jinin min ka'adar rahimi ta wato tsakiyar mahaifa ma'ana ta kasan mahaifa fi auqatin ma'aluma ba ko yaushe ba a cikin wasu lokuta sananni. Kuna fahimta hala sihatil mar'a wato yaushe yake fita lokacin da mace take cikin lahiya min gairi sababi wilada ba tare da sababi na haihuwa ba. Yanzu malam ya yi mata arifi na abin da ake nuhi da jinin haila. Malam ya nuna ma wato a shari'a jini na ɗabi'a da halitta ya danganta daga halittar mace. Jinin yana fitowa daga mahaifa a wasu lokuta sananni ma'ana kowace ta san lokacin da take wata farkon wata wani wata ƙarshen wata wata bayan wata take wata bayan wata biyu take wata bayan wata uku take yi. Wato muhimmancin sanin hukunce-hukuncin jinin haila akwai hukunce-hukunce da Allah ya rataya hukuncin dole sai da jinin haila sannan wannan hukuncin zai tabbata in babu shi sai Allah ya kawo wani abu mai makonai to in baka sani ba sai ya zama kana addini ne baka san abin da kake yi ba Allah ya sa mu gane. To tunda malam ya ce wa fihi masail a tun farko sai malam ya ce mas'alatul ula mas'ala ta farko a cikin mas'alolin da ya ce akwai cikin wannan babe malam ya ce bidayatu waqtil haili wa nihayatuhu wato farawar lokaci. Na'am malam sai ya koma zai yi ta'arifin wato nifas. Malam ya ce wan nifasu shi ko wato jinin da ake magana na biki malam ya ce damu wani jini na wanda ya kharju min al-mar'a inda al-wilada yana fita ga mace inda al-wilada lokacin haihuwa. Kawar malam yana son ya nuna ma cikin bayanan da zai kulla ma babe da yake magana akan hukuncin wato jinin biki kwana nawa yake yi akwai nassi na hadisi da yace bakin kwana kaza yake yi sannan akwai abin da mace take gani kafin wato haihuwa wannan hukuncin jinin biki gare ko ba hukuncin jinin biki ba don haka sai malai yace mas'alatul ula matsala ta farko wato bidayatul waqtil haili wa nihayatuhu farawan lokacin haila da karewa. Me ake son a nuna ma kenan yanzu malai yana son ya ce ma wannan babi zan yi ma shi na a faɗa ma wani lokaci in mace ta ga jini wannan lokacin haila ce
wani lokaci na kuma mace ta gama haila. Kenan akwai shekarun da sai mace ta yi su sannan ta fara haila. Ma'ana inda za a ga jini kafin waɗannan shekarun, malam yana nuna ba haila bace. Kenan kuma akwai wasu shekaru da za ta yi saboda tsufa, in ta kai wannan shekarun ba ta haila. To wannan magana da malam ya kulla babi akan ta cewa matsala ta farko farawar jinin haila da karewa te, sai malam ya ce la haila qabla tamami 9 sinin, babu haila kafin cika shekara 9. kun ga malam korewa yayi. Kenan in ka ce akwai, sai a ce kai ne ka kawo. Kuna fahimta? Ma'ana ba yadda za a yi a samu a ce ga yarinya ta yi haila bata kai shekara 9 ba. Kenan malam yana son ya nuna ma jinin da za a gani ga yarinya a ɗauke shi cewa jinin haila na yana farawa ne daga shekara 9. To me hujjar malam da ya kore ya ce babu haila kafin shekara 9? Malam ya ce li'annahu lam yazud fil wujudi limra'atin hailun qabla zalik, domin bai tabbata ba samun wata mata. Ma'ana malam yana son ya ce ma ba a taɓa samu a tarihi ba wata mata da ta yi haila kafin shekara 9. Kenan malam yana son ya nuna ma abin da ya nuna ba a haila kafin shekara 9 shine al-istiqra'u, bibita. Ma'ana yan biyar diddiki sun bi ba a taɓa samun wata mata ta yi haila kafin ta kai shekara 9 ba. Sai malam ya ce wa qadar ruwaya an Aisha, an kuma ruwaito, kun ga sai ya zo da shi da sigatut tamrin. Misa saboda malamai suna tattaunawa game da wannan asar din daga Aisha, zaka ga duk waɗanda sun kawo shi ba su kawo shi da isnadi ba, duk da malam Nasiruddin Al-Albani yayi cikakken bayani akai ne. Malam yace to an yi ruwaya daga Aisha annaha qalat, ita Aisha ta faɗa. Mi Aisha tace iza balagatil jariya, idan yarinya ta kai 9 sinina shekara 9, ma'ana iza balagatil jariya 9 sinin, idan yarinya ta kai shekara 9 fa hiya imra'a, ita mace ce. Mi Aisha ke nufi da wannan? In yarinya ta kai shekara 9 fa hiya imra'a, ita mace ce. Ma'ana hukuncin mata suna hawanta. Kenan Aisha ta ba da fatawa mace tana fara haila ga shekara 9. Ita Aisha ba wai tana cewa nassi ne daga manzon Allah ba, a'a ta kalli mata na zamaninta, musamman irin Larabawa. Kun ga duk maganar da aka yi shekara 9, yanzu wani zai ce to wai ana maganar shekara 9, to ba ana nuhin mu da sai addu'a ba. A waɗanda jikinsu kamar abin nan shike, ma'ana ana magana ne waɗanda jikinsu yana da tasawa. Kuna fahimta? Malam ya ci gaba ya ce wala haida ba'da 50 sana. To yanzu ya faɗa ma farkon da ake fara haida shekara 9, ya ce to wala haida, babu haida ba'da 50 sana, bayan shekara 50. Ma'ana babu haida bayan 50 sana, shekara 50. Kenan ana son a nuna ma kamar lokacin da ya kamata a ce mace ta bar haihuwa shekara nawa? Shekara 50, don duk wadda ba ta haila ba ta haihuwa. Kuna fahimta? Fil ghalib. Amma kakkaca to ya malam ya kore, malam ya ce fil ghalib, amma mahirin jayi ake nufi. Ala sahih, bisa ga magana ingantatta, ma'ana ana iya samu can nadiran wata ta wuce shekara 50 a samu ta haihu, ta wuce shekara 50 tana haila, amma ba shine galibi ba. Duk sanda za a bada hukunci, ana bada hukunci da mafi yawa. Ya sake cewa wa qadar wa an Aisha, an yi ruwaya daga Aisha radiyallahu anha annaha qalat, ita Aisha da kanta ta ce idza balagatil mar'atu 50 sana, idan mace ta kai shekara 50 harajat min haddil hail, ta hita daga waɗanda suke haila, ma'ana ba ta yin haila. To wannan magana da malam yake cewa babu haila kafin shekara 9, malamai ba su sallama mai ba. Kuna fahimta? Akwai malamai da suka ce a'a, kuma suka ja daga, ko malamai na waɗanda duniyar ilimi ta yadda da ilimin su. Kuna fahimta? Kun ga sai mu aje wannan matsala, fara haila da karewa haila. Kuna fahimta? Malam ya ce dai shekara 9 aka fara haila, a kare shekara nawa? Shekara 50. Me ya hujjar malam? Malam ya ce ba a taba samu ba a tarihi wata mata ta fara haila kafin shekara 9. Kuma ai kaga wannan hujja ce. Ma'ana abin bai taba wakana ba, shine hujjar malam. Sai kuma fatawar ɗalibar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Kun ga yanzu sai mu ji suko malaman da sun ka ce a'a, ba wani dalili da ya nuna sai yarinya ta kai shekara 9, mujimi sun ka dogara. Kuna fahimta? Su ma waɗannan ai kun ga nan malam ya dan yi iktibasin wasu na daga cikin hujjojinsu, amma su ma suna da wasu hujjoji da suke kawo hujja da su. Kuna fahimta? To sai mu aje matsalar ta zama tana cikin matsalolin da za mu dan tattaunawa, duk da yanayin ruwa, amma dai sai mu dan tsaya mu dan tattauna wani abu, in muka dora kuma sai mu rinka yin haka nan. Malam ce mas'alatu salisa, mas'ala ta 3, aqallu muddatil haili wa aksaruhu, mafi karamcin mudda ta haila, lokacin haila, wa aksaruhu da mafi yawa ne.
ma'ana yanzu ana son a gwada ma za a yi ma bayani mafi karamcin kwanakin haila. Shin idan jini ya taho sai ya kai awa nawa za a ce jinin haila na, ko sai ya kai kwana nawa za a ce jinin haila na, sannan kwana nawa yake kai ya zama jinin haila bai wuce waɗannan kwanakin. Kuna fahimta? Don haka adadin kwanakin jinin haila na farawa ce da karewa ce, ma'ana sai ya kai yaushe yaka zama jinin haila, kuma zuwa yaushe in an kai waɗannan kwanakin yanzu ba jinin haila bane. Mala yace to as-sahihu ingantattar magana annahu la hadda li aqallihi wala li aksarihi, babu iyaka ga mafi karancin jinin haila ko mafi yawa ne, ma'ana kwanakin da za a ce in jini ya taho in bai kai, don kun ga da malaman da sun ka ce yawmun walaila yini guda da dare guda, da waɗanda sun ka ce sai ya kwana uku, da waɗanda sun ka ce sa'a guda, da waɗanda sun ka ce daf'a ko tunkuɗa guda an ka samu in dai ya cika siffofin da annabi ya faɗa jinin haila ne. To yanzu malam nan sai ce ingantattan magana annahu la hadda li aqallihi wala li aksarihi, ingantattar maganar da ake sunsunowa a cikin hadisai babu iyaka game da mafi karancin lokacin da za a ce sai jini yayi waɗannan awoyin zai zama jinin haila, wala li aksarihi babu mafi yawa. Kuna fahimta? Ma'ana babu cewa in ya wuce kwana kaza. Kun ga kamar malaman da suke cewa macen da take haila misali tana kwana uku ta ƙara jinin haila, in ta yi kwana uku bai ɗoke ba suka ce ni zadat salasata ayyam, ta ƙara kwana uku. Kuna fahimta? In ta wani wata ya taho ta zama mai kwana nawa? 6. In bai ɗoke ba zadat salasata ayyam, ta ƙara kwana uku, ta zama kwana nawa? Kwana 9. Sai sun ga ce ba damar ba ta tsallake kwana 15 ba. Kenan waɗannan malaman suna nuhin mafi tsawon abin da jinin haila yake yi kwana 15, inda zai wuce kwana 15 to ba jinin haila bane. Kuna fahimta? To sai malam ya ce ba haka al'amarin yake ba, annahu la hadda li aqallihi wala li aksarihi, babu iyakan cewa ga mafi karamci ne, babu iyakan cewa ga mafi yawa ne. To saboda ni malam yayi wannan magana yace wa inna ma yarja'u fihi ila al'ada wal urfi, ko kuma wa inna ma yurja'u fihi ila al'ada wal urf, sani dai kawai ana maida wannan al'amari na jinin haila ila al'ada zuwa ga al'adar mata, yaya suke yi a wurin hailar su, wal urfi da yanayin matan, ma'ana al'adar da sun kasaba, ma'ana zaka ga matan ƙasa kaza yadda yanayin hailar su yake daban da matan ƙasa kaza. To akwai waɗanda su jinin su in ya taho ga yadda ake gano cewa jini ne na haila saboda siffofin da manzon Allah ya ba su. Kuna fahimta? To shi ma wannan magana ita ma magana ce da malamai sun ka ƙara ma juna ilimi. Kuna fahimta? Kun ga adadi da yawa na malamai sun ka ce dalle injinin bai kai yini guda da wato dare da yini ba, 24 hours ba jinin haila bane. Kuna fahimta? Waɗanda sun ka ce a'a ko da sa'a guda, kamar irin mazhabin Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, suka ce a'a ko da sau guda jinin ya taho inda ya cika siffar da manzon Allah ya faɗa jinin haila ne. Kuna fahimta? Allah ya ji kan babban wato malamai da yawa sun yi raddi game da maganganun da ka ce sai kwana kaza, sai dai ita kanta mazhabar malikiya ta ce akan mafi yawan kwanaki ne kwana 15. Su ma inda lokaci sai mu dan dauke su mu ji abin da sun ka dogara, don me sun ka ce kwana 15? Hadisi ne daga manzon Allah. Kuna fahimta? Malai ce mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, galibul haid, mafi rinjaye game da haila, ma'ana kwana nawa ake cewa an mafi rinjaye, ba can an kai kwana kaza haila kai ba, amma mafi rinjaye in an tara mata 100 to za a samu 90 ba su wuce kwana kaza. Kuna fahimta? Kuma wannan miyan nuna malam yana son ya nuna ma, sai malam ya ce wa galibu shine wa galibuhu 60 aw 70, wato mafi yawan kwanakin haila kwana 6 na ko kwana 7. Mafi yawan kwanakin haila ko dai kwana 6 ko kwana 7. Ana samun wata da ya haila kwana 2 ta kare, wata kwana 3 ta kare, ana samun wadda ka wuce 6 din ta wuce 7 din. To amma me ya hujjar malam na cewa mafi rinjayen kwanakin haila kwana 6 ne ko 7? Malam ce li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li Hamna binti Jahash, ga sahabiya Hamna yar Jahash. Me ya faru? Annabi ya ce mata tahayyali, kuna fahimta, fi ilmin lahi 6 ayyamin aw 7, wato ki yi haila, ki yi zaman ki kwanakin ki na haila, ki yi kwana 6 ko kwana 7, sun magatasili sannan ki yi wanka. Kenan wannan shine istinbadin malam da yace galibi kwana 6 ko 7, ma'ana annabi ba yana cewa kwana 6 mace kai ba ko kwana 7 mace kai, a'a annabi yace mata ki yi kwanaki 6 ko 7 sai ki yi wanka. To me kwaru gare ta? Kun ga ita mace ce mai jinin istihala, wannan matar Hamna ya kamata ita ma musawata cikin waɗanda za mu ɗan tattauna sai a jiwai wannan hukunci da malam ya ba su a shi a hukuncin da malamai suke badawa a kanta, domin ita dai Hamna jini na kai mata zuba, jini ne na istihala, don haka
kwanakinta na haila sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ta yi kwana 6 ko kwana 7, kuna fahimta, sannan ta yi wanka. Annabi ya ce wa salli 24 yawman, sai ki sallah kwana 24. In ta dauki kwana nawa kenan? In ta dau kwana 6. Aw 23 yawman, ko ki sallah kwana 23. In ta dauki kwana nawa kenan? In ta dauki kwana 7 kenan, dai kwana 6 ko kwana 7. Kama yahilun nisa'u, kamar yadda mata suke yin haila. Wa yadhurna limiqati hailihinna wa duhurihinna, sai su tsarkaka lokacin tsarkin su da lokacin hailar su. Kuna fahimta? Ma'ana duk sadda jinin ya taho lokacin mai hailata, sadda ya dauke lokacin mai tsarki ta, sai ta yi wanka. Kuna fahimta? Mala ce mas'alatun rabi'a, matsala ta 4, abinda yake haramta ga mai haila da mai jinin biki. Ma'ana yanzu matsala ta 4, abubuwan da sun haramta ga mai haila ko mai jinin biki. Mala ya ce ya harumu bi sababil haili wan nifasi umurun, wato sababin jinin haila ko jinin biki akwai wasu al'amura waɗanda suna haramta. Menene waɗannan abubuwa? Mala ya ce na farko alwada'u fil farji, saduwa da iyali lokacin da ake jinin haila ko jini na biki haramun na, liqaulihi ta'ala, saboda maganar Allah madaukaki da yace fa'tazilun nisaa fil mahil, ku nisanci mata lokacin da suke haila, wala taqrabuhunna, kakku kusance su hatta ya dahurna, sai sun tsarkaka. Kuna fahimta? To kenan iktibasin da malayin Allah yake cewa fa'tazilun nisa, wato fa'tazilun nisaa, ku nisanci mata fil mahil lokacin haila, sadda suke haila ku nisance su. Kuna fahimta? To sai Allah ya ce wala taqrabuhunna, kakku kusance su, ma'ana kakku sadu da su hatta ya dahurna, sai sun tsarkaka, ma'ana sai sun gama jini. Wannan shine hujjar malam na cewa mi kenan alwada'u, taki saduwa na iyali tsakanin mace da namiji lokacin jinin haila ko jinin biki haramun na. Faqalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yayi bayani hina nazalat, lokacin da ayat ta sauka, manzo Allah ya ce isna'u kullu shay'in illa nikah, ku yi komi da su illan nika, sai dai saduwa ta aure abba za ku yi ba. So kun ga nan shi hadisin yana magana ne akan ni, yana magana ne akan sababin sabkar aya. Ai kun ga sababin sabkar aya kamar yadda hadisin Anas dan Malik ya nuna a sahihu Muslim, wato Yahudawa sun kasance in mace tana haila ba su cin abinci tare da ita, ba su zama shan hida guda, ba su komi. Kuna fahimta? Duk wani abu wanda ya shahi mu'amala da ita ba a yi. To Yahudawa ba su haka, sai annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aya ta sauko, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake cewa wa yas'alunaka anil mahili, qul huwa azam fa'tazilun nisaa fil mahili wala taqrabuhunna hatta yadkhulna fa idza tadahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. To wannan ayar da ta sauka, sai sahabban manzon Allah saboda a ƙara fayyace musu, tunda Allah madaukaki ya ce fa'tazilun nisaa, ku nisanci mata fil mahili lokacin haila. To kasu aza ana nufin irin nisantar Yahudawa, tunda Yahudawa ba su cin abinci da ke, ba su zama ɗaki guda da ke, kina wurinki suna wurinki in kina cikin haila. Sai manzo Allah ya ce ba haka ba, isna'u kulla shay'in illa nikah, komi ku yi da ita illan nika, sai saduwa ta aure ɗaya abba za ku yi ba. Kenan za ku kwanta hida guda, za ku ci abinci tare da ita ko da tana jinin haila. Nan dai malam ya kawo muna wannan aya hujja akan mi cewa saduwa da iyali haramun nan a lokacin haila. Hadisan manzon Allah za su nuna me ya hukunci wanda ya sadu da iyali suna jinin haila kuma yana da masaniya lokacin da yayi abin. Malam ya ce at-talaqu, daga cikin abin da haila ke hanawa shine saki. Kana son ka saki matarka ba a sakin ta lokacin da take cikin jinin haila. Li qaulihi ta'ala, saboda faɗan Allah da yace fa talliquhunna li iddatihinna, ku sake su a lokacin tsarkin su, ma'ana kakka sake ta lokacin da take cikin jini. Wa qaulihi li Umar, wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam li Umar, da kuma maganar manzon Allah da yawa sahabi ne Umar dan Haddab, lamma talaqa ibnuhu Abdullahi imra'atahu, yayin da Abdullahi dan Umar ya saki mata tai fil haili, a cikin jinin haila, sai manzo Allah ya ce murhu falyuraji'uha, umurtar da shi ya mayar da ita. Kun ga daga cikin abin da haila ka hanawa akwai saki. Ba abin da zai bayyana ma wannan sai ka karanta sunnar manzo Allah. Kenan kaga koda kana son ka saki matarka in tana jinin haila ba za ka sake ta ba. To amma karkashin wannan kuma sai malamai suka zo suka ƙara ma juna ilimi. Tabbas tunda Allah madaukaki ya ce fadalliquhunna liiddatihinna, to lalle ko ba a sakin mata lokacin da suke cikin jini, tunda Allah ya bada umarni a sake su lokacin da suke cikin tsarki. To amma in kaddara ta gitta ka saki mata tana cikin jini fa, ta saku ko bata saku ba? Ga Umar dai ɗanai Abdullahi ya saki mata tai
manzo Allah ya ce a umurce shi ya mayar da ita, annabi ya ce ya rike ta sai ta yi tsarki, ta yi jini, ta yi tsarki, ta koma jini, ta yi tsarki, in sha amsaka wa in sha ballaka, in ya ga dama ya rike, in ya ga dama ya sake ta. Fatilka iddatul lati amara Allahu an tudlaka laha nisa'u, wannan ita ce iddar da Allah ya yi umurni a sake mata, wace shine fadalliquhunna li iddatihinna. Don haka adadi da yawa na malamai sun kace in an saki mace tana cikin jini sakin ta yayi. Wannan arba'atu mazahib, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal da sauran dukkan malamai ra'ayinsu kenan. Amma kan ku manta akwai babban bijinin malamin sunna na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, yace san bata saku ba, babu dalili daga Allah ko manzon Allah da yace ta saku. Su ma wato tattaunawa ce mai fa'ida tsakanin malamai, ba da molanka aka cewa babu kaza ba, da kace ta saku ina dalili. Su waɗanda sun ce duk da kan mu tsaya tattaunawa mu bari mu kare sai mu ɗauki tattaunawar. Malam ce na uku as-salatu li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin abin da sallah ke da kici abin da haila ke hanawa akwai sallah, don maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam li Fatima binti Abi Hubaysh, ga Fatima yar Abi Hubaysh, manzon Allah ya ce idza aqbalat haida, idan haila ki ta zo fa da is-salata ki bar sallah. Wannan hujja ta akan cewa kenan mai haila ba ta yin sallah. Na hudu mala yace as-sawmu azumi li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mi alaysa ihdakunna idza halat lam tasum wa lam tusalli, bai kasance ɗaya daga cikin ku ba ku mata idan tana azumi, kuna fahimta, ba ta shine idan tana haila ba ta azumi ba ta yin sallah. Qulna bala, sai sun ce suka ce haka ne ya manzon Allah, kuna fahimta. Mina nan Mala ce na biyar ad-dawafu, ma'ana ai ɗaya daga cikin ku in tana cikin jini ai ba ta yin azumi ba ta yin sallah. Wannan hujja kenan akan cewa mai haila ba ta azumi, kuna fahimta da nassin hadisi daga manzon Allah. Mala ce na biyar ad-dawafu dawafi li qawlihi sallallahu alaihi wasallam li Aisha, dan maganar da manzon Allah ya yi ma matarsa Aisha, Allah ya ƙara yadda da Aisha, tace shine radiyallahu anha lamma halat, lokacin da haila ta zo mata, kun san an je za a je an ɗauki ihrami na umra. Lokacin Aisha da kanta take cewa lamma ji ina sarifa hiltu, yayin da muka zo wani wuri da ake kira sarifa sai haila ta zo min, kuna fahimta. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce if alima yaf'alu laha jugaira Allah ta tufi bil baiti hatta ta dahuri, ki aikata duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa, sai dai ba za ki yi dawafin daki ba sai ke samu tsarki. Shahid a cikin hadisin annabi ya hana ta yin dawafi tana cikin jinin haila, kenan haila tana hana dawafi. Mala ce na shidda qira'atul qur'an, karatun alqur'ani. Kamar an ce malam to me dalilin ka na cewa mai haila ba ta karatun alqur'ani? Yace huwa qawlu kasirin min ahli ilmi, wannan wa maganar da yawa ce daga cikin ma'abuta ilimi waɗanda duniya ta yadda malamai ne, minas sahaba wa tabi'ina wa man ba'dahum, na sahabbai da tabi'ai da wasu da suke bayan su. Kenan malam yana cewa a cikin magabata akwai masu ganin mai haila ba ta karanta alqur'ani, duk da an samu manyan magabata su ma waɗanda suke ganin a'a za ta iya karanta alqur'ani. Kuna fahimta, babu wani dalili daga Allah ko manzon Allah, kamar yadda babban bijinin malamin sunnan nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, kamar yadda babban malami Usaimin a cikin littafin Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin-Nisa yake cewa wato babu wani dalili daga Allah ko manzon Allah wanda ya hana ta karanta alqur'ani. Kuna fahimta. To ga malam nan malam yace auta alimil banat, ko a'a, kuna fahimta. Lakin iza ihtajat ila alqira'a, sai dai amma in bukata ta kama ta ita mai haila zuwa ga karatu, ka an tahtaja ila muraja'a mahfuziha, kamar ta bukatu zuwa ga muraja'ar waton karatunta, tana har da alqur'ani, tana gudun kada karatun ya zube, ta bukatu da ta yi hatta la yunsa, hakkada a mantar da ita abinda ta har da ce, au ta'limul banati fil madaris, koko tana koyar da mata a makaranta, au qira'ati wurdiha, koko karatun wani wuridinta ba wuridi irin na yan bid'a ba, ya zama ta tsara cewa kullun za ta karance ko da shahi biyu ta haddace su. To yanzu tana cikin kwanakin haila, kwana 6 ta kai ko kwana 7, in ta yi wannan kwanakin har da ta za ta goge, mala ce babu lai jaza laha zalika, ya halatta gare ta yi wannan. Kenan mala yana cewa in ba bukata akwai ba, bai kamata ta yi karatun alqur'ani ba. Wa in lam tahtaj fala taqra, in babu bukatuwa game da irin wannan to ba za ta karanta ba, kama qala bihi ba'd ahli ilmi, kamar yadda sashen wasu daga cikin malamai sun ka faɗa. Wannan shine adalci na ilimi. Malam na nuna ma wasu sun ka ce haka, wasu sun ce a'a babu dalili daga Allah ko manzon Allah da ya hana mai haila ta dau Qur'ani ta karanta. Kuna fahimta? Mala yace na 7
masul mushaf daukar alqur'ani ma'ana tadin alqur'ani li qaulihi ta'ala la yamassuhu illa almutahharun saboda fadin Allah cewa babu masu shafati babu masu taba shi sai masu tsarki. Mun faɗa can baya cewa ai ita farkon ayat taro shi wannan innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa almutahharun lamirin yana koma zuwa ga zuwa ga lawhul mahfuz ba zuwa ga alqur'ani ba. Wannan ibnul qayyim al-jawziya yayi cikakken bayani akan wannan kwata ba ma mutane aka magana ba, ana magana ne da mala'iku. Mala yace na 8 duhulul masjid wato shiga masallaci wallafa fihi liqaulihi sallallahu alaihi wasallam da zama cikin masallaci ga mai haila ta zauna cikin masallaci saboda maganar manzon Allah da yace la uhillul masjida lijundin bana halatar da masallaci ga mai janaba wala ha'ilin ko mai haila ma'ana ban halatta mata ta je ta zauna saboda kada jini ya zuba saboda jinin haila bisa ga ittifaki na malamai najasa ne wali annahu sallallahu alaihi wasallam saboda kuma shi manzon Allah kana yudni ra'sahu li Aisha yana kusanto kai ne yudni ra'sahu yana kusanto kai ne daga dana yadnu dunuwan yana kusanto kai ne zuwa ga Aisha wa hiya fi hujratiha tana cikin ɗakinta wa turajjiluhu wa hiya ha'ilun sai ta wa manzon Allah ta shace ma manzon Allah kai amma kuma tana haila wannan lokacin ma'ana shi yana cikin masallaci tunda da cikin ɗakin Aisha kofa ɗaya za ka shiga sai ka wuce cikin masallacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mala ya ce wa huwa hina idhin mujawirin fil masjid wannan lokacin manzo Allah yana makwataka da masallaci yana cikin masallaci sai ya zuru kai ne Aisha ta sa ta shace mai kai ne wa kaza yahrumu alaiha mururu fil masjid haka kuma yana haramta gare ta gittawa a cikin masallaci in hafat talwisuhu in ta ji tsoron ta bata masallacin jini yana zuba gare ta kila bata tattare shi ba fa in aminat talwisahu lam yahrum in ta aminta daga bata masallaci baya haramta. Kuna fahimta ma'ana in ta san jinin ba zai hito ba ya kamata dai ku sani cewa shi jinin shi abba sun ya tuda cikin masallaci ba ita mai hailar ba tunda kun sani annabi sallallahu alaihi wasallam umurni yayi ma a hita da budare zuwa masallacin idi manzo Allah umurni yayi amma annabi ya ce waɗanda suke haila su nisanci wuraren sallah sai su ƙara bada can amma su zauna su saurare ni su saurari bayanai da ake na tunatarwa sai mu dan ɗauki wasu daga ciki sai mu dan tattauna dama na so ya zama mun mai da abin nan ɗinmu in mun ƙare babe sai mu dawo da yadda muke tattauna masail na malamai akai amma tun da babin yana da tsawo ba mu ƙarewa sai mu ɗan ɗauki wani abu mu tattauna kuma sai in ɗan yi ɗan bayanin da saba saboda bijirowa da wani abu in ya bijiro sai a tattauna kuna fahimta mu ɗauki matsala ta farko mala ya ce la haila qabla tamami 9 sinin babu haila kafin cikar shekara 9 wannan magana da mala ya ce ba a yin haila kafin a kai shekara 9 wannan magana da malam yayi yace ba a taba samun wata mata ta yi haila kafin shekara 9 ba ma'ana in an samu kawo wannan ra'ayi da malam ya faɗa ra'ayi ne na dakka manya daga cikin adadi da yawa na malamai sun ka ce lallai ba yadda za a yi mace ta yi haila sai ta kai shekara 9 cikin masu wannan ra'ayi akwai imamu darul hijra imamu malik bin anas rahmatullahi alai kuna fahimta imamu malik bin anas kun san irin faɗi da ilimin imamu malik amma tare da haka akwai abubuwa da in ya faɗa an ka ce ga hadisi ya tabbata daga manzon Allah sai a aje na malik a ɗau na manzon Allah wannan takawa wasu nauyi mu kan wallahi duk abin da ya tabbata daga manzon Allah sami'ina wa ata'ana don haka imamu malik bin anas fatawa tai yarinya ba ta fara jini ko an ga jini gare ta ba jinin haila na ba sai ta kai shekara 9 wannan magana tana cikin littafin ashalul madarik sharhi na irshadus salik na wani bijinin malamin sunna abubakar bin husaini bin abdullah ya kawo wannan mujalladin farko shahi na 139 ha wannan ita ce fatawar muhammad bin idris shafi'i kun dai san matsayin imamu shafi'i a fage na ilimi muhammad bin idris shafi'i fatawa te ba a kaddara cewa wannan jini da an ka gani ga yarinya jinin hailana sai ta kai shekara 9 wannan magana tana cikin littafin majmu'u sharhu muhazzab na bijinin malamin sunnan nan imamu nawawi mujalladi na 2 shahi na 373 da ya zo wurin yin wannan magana sai da ya kawo bayanai na dakka daga cikin malamai waɗanda suke goyon bayan wannan ra'ayi wato yayi maganganu masu tsada kuma yayi ishara game da wannan matsala kenan yanzu menene fatawar imamu shafi'i cewa sai an kai shekara 9 wannan ra'ayi shine ra'ayin babban bijinin malamin sunnan nan imamu abu hanifa rahmatullahi alaihi wannan magana tana cikin littafin tabyinul haqa'iq sharhi ne na kanzo da qa'iq na babban bijinin malamin sunna Fakhruddin Usman bin Ali Az-Zailai mujalladin harko shahi na 54 cewa imamu Abu Hanifa fatawatai mace ba ta fara jinin haila sai ta kai shekara 9 to wai me dalilin su imamu Malik me dalilin su imamu Shafi'i me dalilin su imamu Abu Hanifa daga cikin dalilan su sun ce shi mai gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure yar gaban goshi ne Aisha tana shekara 6
an ka ɗaura mai aure da ita amma ya bar ta gida bata tare ba sai da ta kai shekara 9. suka ce ishara ta ashe mace ba ta zama mace wadda za a yi mu'amala aure da ita sai ta kai shekara 9. Suna da hujja ko ba su da hujja? Sun ka ce kuma da waɗannan dalilan, irin dalilin da malam ya kawo fatawar da Aisha ta basuwa cewa in mace ta kai shekara 9 to wannan lokacin in an ga jini gare ta jini ne na haila. To amma sai an ka samu adadi da yawa na malamai sun ka ce a babban malami Imamu Darimi ya jero sabanin malamai game da cewa sai mace ta kai shekara 9 za ta fara jinin haila tana karewa shekara 50. Bayan ya ƙara jero maganganunsu ya ce dukkanin waɗannan maganganun ya ce fahaza kullu haɗawin indi, dukkanin wannan gaba ɗaya ne kuskure na inda nake ni gare ni inji Imamu Darimi. Shi ma Usaimin da ya zo a cikin risala fi dima'i tabi'iyya ya kawo wannan magana ta Imamu Darimi cewa kuskure na, ya kawo fatawar Ibn Taymiyyah al-Harrani cewa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce a duk sadda an kaga jini ga mace in dai ya tabbata siffar da Annabi ya faɗa ta cika wannan siffa, ya ce ita mai hailata wa in kana duna 9 sinina ko ta kai shekara 9 ba. Ma'ana inda za a ga jini ga mace tana yar shekara 7 amma yana da kalar baki-baki da Annabi ya faɗa cikin hadisi, Ibn Taymiyyah ya ce wannan jini na haila don ba wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya ce ba ta fara haila sai ta kai shekara 9. Wannan ijtihadi ne na wasu malamai. Shi Usaimin da kai ne yace wannan ra'ayi shine ra'ayi ingantacce don babu a alqur'ani babu a hadisi, har ya kawo maganganun malamai da suke cewa yini da kwana shi a tsawon da haila kai a tabbatar da hailata za ta yi kwana 15. yake cewa anna hadhihi at-taqdirat wa tafsilat allati zakaraha man zakaraha min al-fuqaha'i laysa mawjuda fi kitabillahi ta'ala wala fi sunnati rasulih sallallahu alaihi wa sallam. Yace duk wannan kaddarin sai mace ta kai shekara 9 za ta fara haila, in ta kai shekara 50 za ta bar haila, sai jinin haila ya kai yini da kwana sannan za a ce jinin haila na, ko sai ya kwana 3 za a ce jinin haila. Yace duk kaddarce na waɗanda malamai sun ka ambata amma ba a same su cikin alqur'ani ba a same su cikin hadisi ba. To me hujjar ka don ka ce ba a samu alqur'ani ba a samu cikin hadisi ba? Yace saboda shi hukuncin jinin haila Allah ya rataya shi wujudan wa adama. In an samu jinin haila ta zo, in ya dauke haila ta jaye. Ina ka samu wannan? Yace faɗin Allah wa yas'alunaka anil mahili, suna tambaye ka game da jinin haila, qul huwa adhan, ka ce musu shi jinin haila azamta na cuta na, fa atazilun nisaa fil mahili, ku nisanci mata lokacin da suke jinin haila, wala taqrabuhunna, kakku sadu da su hatta yaqhurna, sai sun tsarkaka. Shahid a cikin ayar Allah bai ce sai bayan kwana kaza ba, kawai abinda Allah ya ce hatta yaqhurna, sai sun tsarkaka. Fa in tadahharna fa atuhunna min haythu amarakumullah, in sun ka tsarkaka sun ka samu tsarki to ku zo musu ta inda Allah ya umurni. Ma'ana Allah bai sa sai bayan kwana kaza ba ko sai bayan adadi kaza. Kuna fahimtar wannan? Don haka abinda nika so in ce muku rajihin zance shine la hadda li aqalli al-hayl wala li aksarihi, babu iyaka ga mafi karamcin kwanakin haila ko mafi yawa ne. Haka shekarun da yarinya za ta fara haila babu daga Allah babu daga manzon Allah. Duk sanda an kaga siffa ta jini mai kalar da manzon Allah ya faɗa shikenan mace haila take. To sai mu zo mu ɗauki mata masu jinin haila mu ga yaya manzon Allah ya kakkasa su, yaya malamai suke ba su hukunce sai mu ɗan ɗauki misali. Sai in ce ma mace ta zo ma tace jini kai mata zuba, da tace ma jini kai mata zuba sai kace kina da wata al'ada da ki saba, tace a ita yanzu ta fara amma kuma jinin ya ke daukewa, an yi kwanaki yana ta zuba, sai ka ce mata kina gane jini, sai ta ce tana ganewa. Sai ka ce mata to duk sadda kiga jini mai baki-baki cikin kwanakin da duk kiga jini mai baki-baki to ke mai haila kike. Kuna fahimta? Sai ka ce mata in kiga jinin ya koma ja gawu shikenan ki yi wanka ki yi sallah, mijin ke sadu da ke koda jini na zuba. To me hujja? Ka bata hujja da hadisin Fatima binti Abi Hubaysh, hadisi ne ingantacce. Fatima binti Abi Hubaysh, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam jini ka damunta, Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda Aisha ta ce wato anna Fatima binti Abi Hubaysh kanat tustahalu, wato Fatima diyar Abu Hubaysh ta kasance tana jinin ciwo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata inna dammal hayli dammun aswad yu'raf, jinin haila jini na da yake da baki-baki yu'rafu, ana gane shi. Fa iza kana zalika fa amsiki anis sala, in jini ya kasance yana da baki-baki ki kame daga sallah. Kaga kenan ka bata hukunci da da hadisin wa Fatima binti Abi Hubaysh. To sai wata tazo tace ma akramaka Allahu jini kai min zuba, kace mata to jinin da yake miki zuba kina gane kalar jini? Tace wallahi ban gane kalar jini.
ba ki gane kalar jini? Ce ba ta gane kalar jini. To kina da al'ada? Ta ce sadda nake yi ina yin kwana kaza zuwa kwana kaza, amma yanzu jini in ya taho ban iya gane baki ne, ban iya gane ja ne, kuma bai dokewa zuba ya kai, amma na taba zama lahiya lau ina da al'ada. Kuna fahimta? Sai ka ce mata sadda kike yin al'ada kahin ki samu wannan barkacewa jini kwana nawa kike? Sai ta ce sannan kwana 5 ne kai, ko kwana 6 ne kai, ko kwana 7 ne kai. Sai ka ce mata to yanzu in ki zo wata in ya taho babu ruwanki da sauran jinin da ke gudana, kina yin kwanakin da ke saba kwana 6, to da ke yi kwana 6 ke gama jinin haila babu ruwanki, yi wanka yi sallah, mijin ke sadu da ki. Da mi ka bata hukunci? Da hadisin ummu habiba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata umkisi kadara ma kanat tahbi suki hailatuki, ki zauna gwargwadon abin da hailake ta kange ki. Ma'ana yanzu ke saba kina da al'ada, amma yanzu abu ya barkace, to da kwanakin nan sun kare, tunda baki gane jini, inda kina gane jini sai a ciratar da ke ga gane jini, tunda baki gane jini ki zauna kwanakin da ki saba yi na haila suna kai, ki yi wanka ki yi sallah lahiya lau, yanzu jinin ki jini ne na istihala. To sai wata tattaho ta ce akramaka Allahu, jini kai min zuba. Sai ka tambaye ta kina gane jini? Ta ce a'a. Kina da al'ada? Ta ce to ita turar da ta fara har yanzu jini kai mata zuba, ba ta taba zama lahiya lau ba. Ranar da ta fara haila ta farko har yanzu da ta zo ta nemi fatawa jini kai mata zuba, kun ga akwai matsala. Ba ta gane kalar jini, sannan ba ta taba zama lahiya lau balle da san al'adarta. To ya za ka yi mata hukunci? Sai ka ce mata in kina da ya ko kauna cikin yan uwanki zo ki tambayo su kwana nawa su kai. Kuna fahimta? Wai don ku gano yadda ake istinbadin wannan, ina baku formula ne yadda kai ɗalibin ilimi zaka je ka karanta hadisi ka gano a ina ake hitar da hukunci a cikin hadisin, don kakka zama abinda kake karantawa kawai ka zama kamar akukuturu, abinda an ka faɗi shi zaka maimaitawa. Kuna fahimta? Don haka sai ta zo ta ce ma lallai yata kwana 7 take yi in tana, sai ka ce to da ke kwana 7 ke gama jini ki yi wanka ki sallah, mijin ke sadu da ki. Da mi ka bata hukunci? Da hadisin Hamna binti Jahashin. Kuna fahimta? Hamna binti Jahashin. Missa ka bata hukunci da hadisin Hamna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata fatahayyali 6 ayyamin aw 7 ayyamin summa tasili. Ki yi haila kwana 6 ko kwana 7 sannan ki yi wanka. To kun ga dazu malam ya kawo muna wannan ne da yace galibin mata suna yin kwana 6 ko kwana 7 shine galibi. Don haka sai kawo wannan hadisi don ya nuna shine galibi, amma malamai magabata ba shi suke kawo hujja da hadisin ba. Abinda suke kawo hujja da hadisin, a'a ita annabi ya bata kwana 6 ko kwana 7 ba wai don shi a galibin abinda mata kai ba, ko ba annabi na nuhin jinin haila bai wuce kwana 6 ko kwana 7 ba. A'a annabi yana aure da ƴan uwarta da ake kira Zainab binti Jahash. Kuna fahimta? Hamna binti Jahash ƴan uwar Zainab binti Jahash. Zainab matar manzon Allah ta, annabi ya san kwanakin ƴan uwarta, don haka sai annabi ya bata da ni da kwanakin ƴan uwarta. Ina fatar kila kun fahimta. To sai wata ta zo ta ce akramaka Allahu, jini kai min zuba. Kace kina da al'ada? Ta ce awo. Kina gane jini? Ta ce awo. Yau tana da al'ada tana gane jini, ma'ana ta saba al'adar ta misali kwana 7 take yi, to kuma ta san kalar jini irin siffar da annabi ya basuwa, kuma tana gane kalar jini tana gane al'ada. Yanzu da mi za ta hukunci? Wannan yasa an ka samu adadi da yawa na malamai. Wasu malamai sun kace za ta koma ta yi amfani da al'adarta, saboda hadisin ummu habiba da manzon Allah ya ce umkisi kadara ma kanat ta habi suke haila tuki, tunda annabi ya ce ki zauna gwargwadon abin da haila kike kange ki, don haka kwanakin da ki saba suna yi ke gama jinin haila da nassan hadisi. Wasu malamai sun kace a'a za ta yi aiki da hadisin Fatima binti Abi Hubaysh wadda manzon Allah yake cewa inna dammal haila damun aswad yu'rafu, jinin haila jini na da yake baki baki ana gane shi. Fa iza kana zalika, sun kace annabi ya ce in jini ya zama da baki baki fa da is-salata ki bar sallah. Tunda annabi ya ce a bar sallah, to shikenan kina ganin jini mai baki baki zaki bar sallah. In ki ga wani jini ba wannan baki sallah, to wani hadisi za ta dauka? Kuna fahimta? Magana mafi inganci za ta tashi daga al'adarta ta koma zuwa gani, zuwa ga kalar jini. Misa za ta tashi daga al'adarta ta koma zuwa ga kalar jini, saboda cewar da manzon Allah ya yi ma waccan in kisi kadara ma kanar ta habi suke haila take, maganar da manzon Allah ya faɗa ma ummu habiba, to ai su kwanakin haila suna canzawa. Za a samu mace tana kwana 6 wata rana ya dawo kwana 4, wata rana tana kwana 6 ya koma kwana 7. To tunda suna canzawa, don in kusi kadara ma kana ta habi suke haila tuki tana da alaka da ke da aka ba hukunci. Amma inna dammal haili dammun aswad yu'rafu yana da alaka da maganar manzon Allah, ita ko maganar manzon Allah ba ta canzawa. Kuna fahimta? Bari mu dan takaita saboda lokaci, amma wannan matsala ce da
ya kamata dukkaninmu mu buɗe zuciyarmu saboda hadisan da suke magana akan jinin haila suna da karamci kwarai. Wannan yasa ijtihadi na malamai yayi yawa a ciki, kuma wannan yasa an kai ta samun kurakurai da dama a ciki. Amma insha Allah za mu rinka ɗibar abin kaɗan kaɗan, sai mu ɗan tattauna maganganun malamai, kuma sai mu yi tarjihi cewa abu kaza shine rajihi, abu kaza shine marjihi saboda dalili kaza. To abin da nika son in ɗan yi muna ishara shine, kuna ganin yadda Allah ka ƙara tuna mu tura zambirni asiri. Kuna ganin dai abubuwan da an ka tura Bello Turji ya hito ya faɗa, abinda aka ce an tafi gyaran gira an cire ijiya. Duk ni an kai shine an sa Bello Turji ya zo ya yi bayani da kai ne, tunda an sa duk wanda aka sawa shi bayani. Mutane sun ki fahimtar yadda za a ce a zo a yi sulhu da su Bello Turji, amma a bar su da makamansu wai saboda zaman su daji suna hada da wasu, hankali ba zai dauka ba kamar yadda shari'a ba za ta karbi wannan ba. To sai an ka turo shi ya jawabi, cikin jawabin Bello Turji sai tora mami, ya tora ma turu zambirni asiri, ya tora ma kai ne asiri. Ni a tona ma turu zambirni asiri shine dan jarida, kai da ganin yadda an ka tattauna da Bello Turji ka san dama an shirya abin. Shi dan jaridar dama an shiryo ga abin da aka son shi Bello Turji an shiryo ga abin da zaka fara tambaya, wai wabba dan jaridar lambar Bello Turji. Ban dade ina faɗa muku cewa ana magana da yan ta'adda ba. To Bello Turji na faɗa muku nace muku ya tara kuɗi sun kai ko kaka. Tsakaninku da Allah inda da gaske akai, ya wai Bello Turji ka cewa wai yana bakin cikin yadda aka zubar da jinin mutane. To in kana bakin cikin yadda aka zubar da jinin mutane, mi an magani? Ka tuba, ba ka tuba. Wai ba ku mamaki missa su manya ba su yadda su yi yakin, sai su nuna cewa a'a yakin kaza. To ku haɗa mana dalilin da yasa ba ku yakin. Wallahi duk wanda ya ce muku gwamnatin Najeriya waɗannan yaran sun fi ƙarhinta, ka rubuta shi lamba na farko makaryaci. To tunda ba su yin yakin, ni ad dalilin da yasa ba su yin yakin. In dai ba su iya, duk wanda bai iya yakin yan ta'adda ya aji kujera. Kana shugaban kasa baka iya kawar da su Bello Turji sun mai da mutane bayi, ka sauka. Kana gwamna baka iya tashi kai abin da ya dace, ka sauka ka ba mutane kayan su. Maganar a dawo a yi ruha wai kun san abin da yasa su yan ta'adda sun karkata da sulhu, saboda in kayi sulhu yanzu, in kayi sulhu da Bello Turji Zamfara, to yanzu sai kayi sulhu da shi Sakkwato. Tsakaninku da Allah in bari za a yi ba a bari gaba ɗaya. In kayi sulhu da shi Sakkwato sai kayi sulhu da shi Kebbi. To amma da Allah ya mace bakin Bello Turji, ɗan jarida ya mai tambaya, ya ce to ai ana cewa in an yi sulhu da ku da baya ko walwalewa ku kai, kun san abin kunya? Sai Turji ya ce to yaushe an ka taɓa sulhu da su? A faɗa mai sadda an ka taɓa sulhu da su, don Allah wanga ya kai jahili ko bai kai ba? Ashe yanzu kenan duk abin da Murtala Asa daga cewa an sai ma Turji mota, an sai ma Turji gida, an kai musu dussa, Turji na nuna ba sulhu an kai ba. Mu'amala ta da shi da masu gidaje ne na 'yan siyasa. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? Kuma wallahi da Allah yake in ya tashi kama azzalumi, kama shi kai inda bai kurcewa. Kusa abin mamaki, sai ga Bello Turji yana cewa su hako kuɗi suka bi ɗakin nafin ɗin da sun kai na mutane tsakanin Sakkwato da Zamfara da Katsina, ai sun isa su tara kuɗin da sun ishe su haka nan a bari. To kun ga kenan maganar Murtala ta hito ko ba ta hito ba? Na sha hada muku nace muku rijiya a Bello Turji garin dan gwandi ya yi kewaye ta, babu abin da ya kasawa ciki sai kuɗi. Wallahi yan kwanaki kaɗan da sun ka wuce, DC na Bello Turji kun san abin da yasa? Wallahi dala yasa. Yana nan nayi screenshot ne aje. Ya tara kuɗi bala'i yayi bala'i, su turu zabbirni suna son ko ta wace hanya a yi mai mahita. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, Allah bai kyale azzalumi. Duk yadda kun ga Allah yawa azzalumi talala, yanzu ku kalli yadda an ka matsa ma Sakkwato, an ka matsa ma Zamfara, an ka matsa maka Katsina. Kun san dalili? Wai su yi ta kai hari sai a ce to babu mahita, ba yadda za a yi sai dai a yi sulhu. Mu abinda muka cewa in dai da gaske akai to su tuba, babu wata hanya ta uku, daga tuba sai mi sai a yaƙe su. In gwamnati ba ta iya yaƙe su, duk wanda bai iyawa ya aji kujeran mutane. Kuma ku 'yan Najeriya kuna da maganin su. Wallahi duk ɗan siyasar da ya yi muku tsaye a samu zaman lafiya kuna da magani ne. Amma abinda nika ciya ku kakkaɗe rijista ko ku zo ku yi rijista. Mutum in ya hi karin kumallo girma, wallahi ku kasai. Kuma duk wanda bai yi maganin matsalar tsaro ba ya san ranar da ta faɗi da zo ita riga shi faɗuwa. Saboda haka Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara tura mu turu zandirni asiri. Waɗannan da sun kai tsaye sai sun wa Bello Turji mahita da sunan sulhu, ya Allah ka san su, ya Allah ka haɗa su haɗa tsakanin su. Ya Allah muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, sun mace bayin Allah a kashe mutane da sahi, a kashe da rana, a kashe da marece, suna iya yaƙo su Bello Turji sun ka kiya, ya Allah ka jarabe su da bala'i. Ya Allah turjin da ya zama mutane matsala da ada alero da dogo gade da dan sadi dinga da sun ka kashe bayin Allah, babu laihin tsaye babu na zaune, ya Allah kai maganin su. Kun san na faɗa satin da ya wuce nace duk wanda ya ce an zalunci su Turji ya hito ya faɗi.
sun faɗi inda an ka zalunce su hitowa mun ka ce ayi hito faɗa muna wa an ka kashe ma mun ce uwarka na nan ubanka na nan mun ce dogo gadi uwa ce na nan uba ne na nan mun ce ada aleru uwa ce na nan uba ne na nan kuma wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin mutanen da Bello Turji ya kashe to yanzu sati 2 zuwa 3 da yabba gwamnatin Sokoto yanzu sun cika kuna fahimta don haka yanzu abinda annan wai zai tsananta kai hare-hare don gwamnatin Sokoto ta cika mai alƙawari ne kuma wallahi duk jami'an tsaro sun sani me alƙawalin da yake son a cika mai wai an yi mai banna ya rubuta kuɗin da yake son a bashi in ana son ai sulhu da shi ba hudu Sokoto ba wai ai sulhu da shi gabacin Sokoto kuma an samu wasu munafukan Allah sun ka dauki lissun haka mai gwamna wallahi mai girma gwamna duk wanda ya kai ma list cewa ka ba Turji kaza wallahi ka rubuta shi an na farko cikin makiyanka wallahi bai da bambanci da wanda ya kai ma guba yace ka sha don wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah duk wanda yace zai yi irin wannan sulhu da su Turji ranar da ta faɗi da ta riga shi faduwa saboda zalunci na babu wani hada tsakanin Hillani da Hausawa a ta'addanci na don shi Allah madaukaki yake ta jan hankalin mu yana shajja'a mu ba ho daidai na mu zauna haka nan hannu sake ba su Bello Turji yanzu mahita suka bada kuma su masu gidajensu sun gane kuma da Allah ya mace shi sai ya ce shi ya fahimci wallahi ba tsaro aka nuhi ba siyasa aka son ayi da rayukan mutane ya tona musu asiri ko bai tona musu ba kenan yanzu siyasa an kaga ta huskanto dole a yaƙi yan ta'adda ko mutane su kada mutum don haka abinda aka so su Bello Turji ku zo a yi sulhu da ku in an yi sulhu da su Zamfara su dawo Sokoto da bala'i in an yi sulhu da su Sokoto su koma Neja da bala'i yanzu duk jihohin da an ka ce a yi sulhu sun ka ja turjiya yanzu ana nan babu abinda aka in ba ce ma yan ta'adda ku kai hari in kun kai hari matsuwa ta yi matsuwa wai missa ba mu jan haka kudancin Najeriya Mista ba mu jin haka kudancin Najeriya ba ƙasa guda muke ba shin sojojin da aka turawa su kai hari Zamfara ba su aka tura su kai hari Sokoto ba su aka tura su kai Katsina ba to mista aka son sai an yi sulhu da local government a koma da local government duk inda an kai an bashi tsaro ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka waɗanda ƴan siyasar Allah kai muna maganin su ya Allah kai muna maganin su ya Allah kai muna maganin su ya Allah duk wanda ka shiriwa cikin su Allah ka shiryar da shi ya Allah duk wanda ka shiriwa Allah ka shiryar da shi ya Allah duk wanda bai shiriwa Allah kai magani ne ya Allah gwamnatin Bola Tinubu ya Allah ka sani tana da wanda za ta yi da waɗannan ƴan ta'adda ya Allah duk wanda ya zan karhin gada bisa ga wannan harka ta tsaro ya Allah ka cire shi ya Allah ka cire shi ya Allah kai mai hukuncin da ya dace da shi ya Allah wanda suka son suwa Turji mahita ya Allah ka game su gaba ɗaya kai musu hukunci guda Allah ka isa ma mutanen Zamfara Allah ka isa ma mutanen Sokoto Allah ka isa ma mutanen Katsina Allah ka isa ma mutanen Neja Allah ka isa ma mutanen Kebbi ya ku al'umma musulmi irin waɗannan addu'o'i ku yi ta jefa su suna nan suna ta maganganu Murtala Asada ya zama matsala ya suna nuna kaza Turji kai ta kai bidiyo wai kun san sakon da aka basuwa wai in Turji yayi ta maganganu sai a halbe Murtala Asada sai a ce Turji na to Allah ya dade da bamu labarin ku wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin suna kulla makirci Allah yana mai da makircin gare su wallahu khairul makirin Allah shine mafi iya sakayyan makirci ya Allah ka tumuje turun zambirni ya Allah ka tumuje turun zambirni Allah ka yi muna maganin su kuma ai yanzu alhamdulillah yanzu ko ina sako ya kai yau duk wani turjin birni wallahi da bakin cikin Murtala Asada ya hakwana don haka duk inda turzan birni suke ba su da target din ba makarantar Malam Musa Lukuwa ba ya Allah muna roƙonka ka kare wannan dacci daga makircin su duk wani sharri da suke kullawa Allah ka maishe shi gare su abinda ya kamata ku sani wallahi imman nasar wa imman shahada wallahi bi iznillahi mu dai ba mu bari magana cewa karme mai yan ta'adda gindi an kai ba mu barin hadin karme musu gindi an kai ko dai a tashi a yaƙi yan ta'adda ko su tuba shi a sharadin da Allah ya ba su babu na uku duk wanda za ka ga yana zawar idanu to son kuka a kama kashe sai mu ce a kara maka Allah wai da kan maka sai an wasu su Turji ahuwa an yi sulhu da su wai ya faɗa da su balle ayi sulhu kuma ka taba ganin sulhu da bangare guda duk kuma su cewa ayi sulhu bangaren su Turji suka zuwa ina mutanen da yanzu ku dauki misali tsakaninku da Allah yanzu sarkin Gobir da an hakama an ka amshi miliyan 50 da mashin 5 tare da dani an hakama shi gaban ɗane sun ka kashe shi kashin walakanci sun ka hana gawa te har yanzu babu gawar sarkin Gobir yanzu akwai wanda zai kallon idanun ɗiyan sarkin Gobir ya ce wai ya shirya da mutanen nan amma an basu da makamansu saboda faɗa tsakaninsu don Allah bai ɗaɗa mai mari mu abinda muka jira muna son mu ga kuma wallahi ku kula wai inda ɗan siyasa zai yi malamin addini wayo mu abinda muka cewa waɗannan da ka tura su ce a tai ayi magana sulhu da Turji su hito su kalli idanunmu su ce mu da sulhu za a yi da Turji mista suka rade ya sai su tura malaman addini duk cikin su ba mai iya tutuwa wallahi shi hira BBC ya ce mu mun gano sulhu a bahita
saboda ni saboda ya san wallahi ko garin su ana bashi kashi. Sulhu da wa dan ta'adda aka sulhu da shi, ya kashe maza ya kashe mata ya kone mota da mutane ciki, ya ki tuba. Abinda dai aka so a zama an yi wata ruha in so hakoma nan yau ku dibo yan ta'adda da izza aka taro su wai za a yi magana amma in an kare su koma da makaman su. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ba mu nasara akan su turji, ya Allah ka ba mu nasara akan su turji, ya Allah ka azamu da su turji. Don haka abinda nika cewa ka'idan nan da Allah ya ba su kowa ya tattali, ku ɗebe tsoro. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ajjarumi na farko. Don haka sunna ba wurin jilsatul istiraha ko rungu da hannu a ɗaya take ba. Sunnar manzon Allah akwai jara'a ciki. Ana ta ga su turji ce sun taho more, wallahi mu gane ku kowa da makami ne da ke ga hannu, ka ɗauki kuɗinka wallahi ka sai bindiga, ka sai makami ka kare kanka. Wallahi babu yadda za a yi ka kwanta a yi ma kashin da aka wa kare irin kashi na wulakanci. Wallahi mutanen da ake kashewa Zamfara da Sokoto da Katsina da Neja da Kebbi, wallahi inda kudancin Najeriya na da yanzu duk kasashen duniya sun yi magana. Amma yanzu ka ji shiru aka ji yan jaridan mu wai ina kungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, ina kungiyoyin kare haƙƙin mu? Babu wata kungiyar kare haƙƙin da mutum ya ce ma dan kare haƙƙin bil'adama ka rada mai mari. Ina tsakaninku da Allah yadda suke wa mutane su kama mutum su dagire su cire su yadda kai sai wa an kai musu kuɗi kuma su koma su kashe mutane, kuma wani ya ce mana tunda abin ya gagara to ya gagara. In ya gagari gwamnati su sabka abinda muka cewa a faɗa ma Bola Tinubu ko sha biyu na rana bai kai an ka ta haka. A faɗa ma Bola Tinubu da ikon Allah ko sha biyu na don dai arewacin Najeriya da ka to tallar Bola Tinubu kai kasan kashi za a baka. Su Murtala Asad da su cewa a baka kashi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta